Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa wannan channel mai albarka ta Y.M.D Online TV. Kamar yadda kuka sani mun saba kawo muku updates akan abubuwa daban-daban, musamman abubuwan da suka shafi yadda za ka yi mining ɗin coins da wasu application masu matuƙar mahimmanci da kuma update akan WhatsApp da kuma dai wasu platform ɗin da za ka bi ka yi amfani da su domin ka samu 'yan sulalla cikinsu ka zare ka sa a bank account ɗinka ko kuma ka kai su zuwa wata exchanger taka ta cryptocurrency. To kar ka manta ɗan uwa, in dai wannan shine farkon zuwanka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yau ma dai muna ɗauke muku da wani darasi ne akan WhatsApp. Wani sirri ne a WhatsApp namu wadda ba kowa ne ya san da shi ba. Sau tari za ka tarar mutanenmu a WhatsApp, mutum zai tura maka abu, amma idan ya tura maka abu sai ka tarar ya goge shi, ma'ana baya so ka ci gaba da ganin wani abun kenan, ko kuma baya da buƙatar ka bar shi a wayarka na tsawon wani lokaci. To akwai hanya mafi sauƙi da za ka tura mutum, ko hoto kake so ka tura masa ko bidiyo, za ka tura masa kawai sau ɗaya zai gan shi. A daidai wannan lokacin kawai da ya gan shi magana ya ƙare, bai isa ya sake kallonsa ba, kawai ya yi expire. Kallo ɗaya ne aka baka dama ka yi, in dai aka tura maka kawai shikenan zai expire daga nan. Abun ya samo asali ne daga yawanci za ka tarar mutane da dama idan sun tura wa mutum abu, dalilin da ba sa so su ya daɗe a wurinsu sai su share shi. To asali wanda kuma aka turawa da dama ba sa jin daɗin hakan ɗin. Hakan sai ka ga yana yin rauni wajen zumuncinku ko kuma wajen mu'amala take tsakaninku mai ƙarfi. To abun ɗin yana kawo cikas hakan nan. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon mu, ba don komai ba sai dan na gwada muku shi wannan ɓoyayyen sirri da ke cikin WhatsApp. Ina amfani da WhatsApp biyu ne, saboda haka zan yi amfani da su wajen shiga domin na gwada muku yadda za a yi wannan shi abun nan ɗin. Gashi nan kamar haka zan shiga GB WhatsApp nawa. Gashi nan ina amfani da GB WhatsApp, sannan ina amfani da normal WhatsApp. Ga GB WhatsApp nawa ya buɗe mun kamar haka. Gashi nan yana buɗewa. Yauwa, yadda ya buɗe mun ɗin nan, misali ga abun nan nawa, ga layina na wancan WhatsApp ɗin. To yadda an buɗe kamar haka, gashi nan zan zo na tura hoto kenan. Misali, gashi nan zan tura hoto ne yanzu kamar haka. Yadda ya buɗe mun, yanzu ga hotuna nan kuna gani, hotunan cikin wayana ne wannan. To misali sai ne haka, na ce zan tura ma, misali a ce wani zan tura, sai in ce ne haka, amma ina so ne ya ga hoton sau ɗaya kawai. Ma'ana ba sai na tsaya turawa kuma na je na share ba. To zan iya ne haka, idan ta wannan photo set views one, hoton za a gan shi sau ɗaya kenan. Shi ne yanzu kamar haka na tura shi kamar haka, yana searching zai tafi kenan. Yana searching zai tafi. Yana searching zai tafi. Yauwa gashi nan ya tafi kamar haka. To yanzu zan fita sai in tafi wancan WhatsApp ɗin nawa. Gashi nan, yauwa na fita. Yauwa gashi nan yanzu zan shige shi kamar haka. Yanzu gashi nan yadda ya buɗe mun, zan shiga saƙon ne. Yauwa gashi nan yadda ya gwado an turo hoto kenan guda ɗaya. Misali gashi nan na buɗe hoton, za ka ga ba zai buɗe maka da faɗi kamar yadda sauran hotuna suke abun nan ba. To yanzu na taɓa haka, ka ga ya buɗe mun. Normally gashi nan na ga hoton, to amma in na fita na kuma ba zai sake dawowa ba, ba zai buɗe min ba. Kawai shi kenan, tunda an turo ni da niyyar sau ɗaya ake so na ga hoton ɗin. Kun ga wannan sirri ne wanda ba kowa ne san shi ba a WhatsApp. Shi ne gashi nan kamar haka. Yanzu ka ga na fita kenan. To gashi nan ba hali na koma. Ya gwada cewar na riga na buɗe kenan. Gashi nan ba hali, ba zai buɗe ba yanzu. To gashi nan. Saboda haka duka da haka muka zo ƙarshen darasinmu a yau. Sai kuma wani bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Kar ku manta, in dai wannan shine farkon zuwan ku channel namu, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Na gode.